suna zaɓen cewa da girgin ƙasa ya zama a kai wa shi wato abin sa'ar da suke shi abu ne ba wa kai saboda da za mu koma ƙasa. Bayan an miƙa mutakari zuwa jamhuriyar bello sadiq da kuma zai ɗan tofa albarkacin baki na kalma ɗaya kalma biyu wacce ke za mu yi sha mafara insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato ne wani abin da ba ne mamaki ba saboda kasancewa ta ikirin gaskiya na fara aikin jami'a ne ina bincike da harshen hausa duk da cewa da nuna na yi ne a biya na farko na larabci amma saboda kishin hausa sai ya zama na wata ainihin karkatun zuwa hausa da tafiya ta yi tafiya profesa awal shi ne ke limanci a wancan lokacin sai aka fara karkarar cewa lalle wanda zai tafi wanda zai kama da lalle a samu wanda zai tsaya matsayinsa aka bincika kawai duk inda aka zaɓe sai a ce mene abin kuma da sai ka fi gaskiya da ba abu ne wanda yake sauki ba na san haka shugabanci abu ne wanda ya tattare na wasa ko kuma na ganin dama wani nauyi ne babban za a tura da su wanda ya kwashi ba lallai ne ne cewa profesa sani da ɗin shi ne ya fara ta yanin wannan abu ya ce na Allah da yi zai da shi da amurka kuma da aka wata ainihin wannan nauyin wataƙila ba sani ba kuma a yi fiye da zai ya tafi amurka da dawo asali ma kafin ya tafi sai na guje wannan on campus ne kokarin ya samu gida new site na zauna duk su ba wanda ya tunani a wannan lokaci ba wata ainihin shi ne lokacin da profesa awal ya tafi a kokarin to can zuwa gani sai ta taso a lalle sai an samu wanda zai tsaya matsayinsa wannan shi ne wata ainihin dalilin da sa wata ainihin ya zama dole sai da ban karɓon ba amma da ana na ana karkara sai da sai na ta so da shi a kan da shi ke shekara ta hudu ina dawowa to sai ne sai to Allah gani gare ka na san wannan abu da ke cike shi wajen fatan Allah zai yi jagora in samu sauke wannan nauyi domin idan yanzu wani aka ce babu wanda zai yi ni ma zai tare a cikin wata alhamdulillah asalin karatu na haya musulmi
kuma na yi digiri da arabin da islamic studies su ce to wannan watakila da na taimakon allah zai yi min jagora in samu yin abin da abin gana wanda shi ne da sa a bayan na dawo da amurka aka ce dole lalle sai ne to haka nan daidai ta wato babatawa har lokacin da wata ƙin na yi da da ta ɗauko a'a haka ne to Allah ya albani ke sanya Allah ya ɗin kusa dai da yi ƙa'ida ce ta jami'a duk da ya yi limanci sai ya zama shi ma'aikacin jami'a ne a siyasa shi za a ba limanci ko kuma wani aiki wanda yake yi na musamman wanda yake yi na tsakira sai da mai dole ba da sai karfa kuma alhamdulillah Allah ya tabbata ne a taɓa samun wata matsala ba da yake na da Allah har lokacin da ne ritaya a 2002 ne ina taimakawa gurgudu amma ganin nake ba cikin ta amma Allah ya da tsora har Allah ya kalli a wannan shirin da aka yi na da ya tsore da gaske kuma shugabannin da suke da wannan asalan su sakayya musamman wata kasancewa wato duk da yi wani abin kwarai za a yi masa abin kwarai madadin dukkanin wanda aka kara yana tsayewa wannan kwamiti a matuƙar ya fata gari da Allah ya mutu jagora Allah ya ci gaba da sarrafa musulunci a wannan jami'a bayan da kuma akwai wani abu wanda ya shafi wani mugu abu da ya faru jami'a a duk lokacin da ake cikin wannan sai dai kokarin wani abu da ya taso a gyara ina ba da su gaba da ya wannan Allah ya kuma da kuma da ruwa Allah ya samu ruwa lafiya da ubangiji Allah wannan jami'a Allah ya gora daga da dukkan wani abu da ya shafi musulunci da gyara addini da sauransu da zama na wato wajen ta ake kawo karshe dukkan abu da ya Allah ya da gora Allah ya samu kuma lafiya Allah ya yi mana kurakuranmu na ga kowa dole yana da nasa kanta Allah ya yi Allah ya kowa da kowa da kuma sai ce dan tsaya assalamu alaikum